أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله munga maganganun Dr. Amin Kumi wanda yayi na rashin ladabi da kuma rashin tarbiyya akan malamu Shehu Zahirul Jalla Anu, wanda a ran abuwa guda biyu ne. Na farko, shi dan gumi ka sani babanka ma aka bai mutu da bakin ciki ya bar Shehu Zahirul Jalla Anu. Saboda ga Shehu Zahirul ya fi karfin ku, sai dai ku mutu, mutu bi ga yanzu, sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Na farko kenan. Na biyu kuma, ai daman kai bai kamata ka bi Shehu Zahirul Jalla Anu radiyallahu anhu. Idan kai bi Shehu Zahirul ba za mu gane cewa zulhu wai sir shi ne babanka ba. Ya kamata daman ka zabi Shehu Zahirul ka mai rashin kunya, ka yi sulhu adabu, ka faɗi abubuwan da ka faɗa wanda ya fi haka da mu. Idan ka ce Shehu radiyallahu anhu bai da albarka, wannan ba wani abu ne. Ai zulhu wai sir ya ce wa manzon sallama ma ba shi da adalci, baya tsoron Allah. Manzon sallama ya ce masa illam a'adil wa man ya'adil, idan ni annabi sallallahu alaihi wasallam bai azanci ba wa zai azanci. Saboda haka dan ka ara bakin sa ka ce Shehu radiyallahu anhu bai da albarka, wannan ba komai. Amma kuma ka sani idan ka cika wannan shin kunyan nan ba za mu kale ka tuna ba, sai mu wargaza tsarin ka gaba ɗaya. Saboda duniya ta san ka kana da hannu da 'yan ta'adda wanda kowa ya sani, gwamnati ba ta iya zuwa gurin su, amma kai kana iya zuwa gurin su. Saboda haka it's a question mark on you. Na farko kenan. Sannan na biyu shine dan ka ce Shehu radiyallahu anhu hannunsa bai da albarka, to ai ba komai. Saboda dan uwanka yaya haifan Abdulrazak, yaya haifan wannan yaron haifan nan, yayi magana cewa annabi Muhammadu ma bashi da albarka. Saboda ka dun kun faɗi wannan mun sani, ba wani abu bane. Sa'annan mai gidanka almajirin Muhammad ibn Abdul Hadi ya ce inna asaya haza khairun min Muhammad li'annahu yanfa'ani aqtulu lahu hayyatun wa ma siwahu, yace sandansa tafi annabi Muhammadu albarka. A'udhu billahi wannan a bakin sa. Saboda ya fada kuma yana da littafi, yana da littafi. Saboda ka dan gumi, ya kamata daman ka faɗa ka, saboda musan waye babanka. Babanka shi ne ɗan gumi, gungumen Kaduna, wanda har ya mutu yana bakin ciki da Shehu Zahirul, kuma Shehu Zahirul ya fi ƙarfinsa. Saboda ka kai da ka taso yanzu an fi ƙarfin babanka, ba za ka iya ba. Saboda ka saka mu zuwa gare ka, sai dai ka mutu da bakin ciki. Kullun bi amin wa antum bi khairin.